a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a fadin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin kuna Hula da Kallabi da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa ta auratayya. Wanda yake tare da mu a cikin wannan shiri don tattauna wannan maudu'ai babban malaminmu masani akan ilimin zamantakewa Sheikh Dr. Muhammad Sulaiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam muna sace da marhabin da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ta yi wa masu kallo da sauraro kafin mu ci gaba, nakan so mu ba da haƙuri akan rashin samun amsa muku tambayoyin ku a cikin halkan da ta gabata saboda ƙurewar lokaci, amma yau bi idnillahi insha Allah za mu amsa muku wasu tambayoyi daga ciki a ƙarshen halaka in Allah ya yarda. A yau maudu'in da za mu tattaunawa akan shi ne auren dole. Me yasa ake auren dole? Sannan kuma meye tasirinsa tsakanin ma'aurata? Idan an yi muku auren dole tsakanin ka kai miji ko kuma ita ango ko amarya, ya kamata a ce kun yi mu'amala da junanku a wannan lokacin tun da yanzu an riga an yi aure. Sannan kuma meye faɗakarwa da jan hankali da za a yi wasu iyaye sawa'un na ɓangaren miji ko kuma ɓangaren mata akan wannan auren. Da haka ku yi sa akwatin talabijin ɗinku saboda tattaunawa da kuma jin bayanai daga babban bakon namu. Malam muna sake da marhabin da kai. Insha Allah. Tai malam kaji cikin mukaddima auren dole. Wata ta gani tana so an hana ta, aka ce to ga wanda za a aura miki ba ta son shi. Wani ya gani ga wadda yake so, sun jima tare, yana son ya aure ta, aka ce la ba ita za ka aura ba, ga wadda muka kama maka muka yi maka kame ita za ka aura. Auren dole me dalilinsa? To bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, babu shakka wannan maudu'i ne mai matukar muhimmanci musamman a wannan zamani. Auren dole ba yanzu aka fara yin shi ba, bai gushe ba tun farko ake yi. Aure abinda ake nufi da shi dai shine hada alaka ingantacciya wacce Allah ya yarda da ita tsakanin namiji da mace domin su yi rayuwa irin ta addinin musulunci, kuma su kare kawunansu daga fadawa cikin wato hallaka na zinace-zinace, sa'annan su samar da zuriya ingantacciya wanda wannan zuriya din annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da ita ranar tashin alkiyama. Sa'annan a samar da zuriya waɗanda za su dinga wa iyayensu addu'a, 'ya'ya salihai na gari waɗanda za su dinga yi wa iyayensu addu'a tun a nan duniya har kuma bayan sun mace sun koma ga Allah. To wayannan abubuwa ba sa samuwa ingantacciya sai idan akwai soyayya a tsakani. Ai kaga ko shi namiji abinda Allah maɗaukin sarki yake cewa da ya tashi sai ce fankihu ma tsaba lakum, abinda kuke so ne, abinda ranka yake so ne. A gani wanda ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga wata ina son ya aure. Ya ce ka ganta? Ya ce ban ganta ba. Za ka aure ta kuma baka ganta ba? Ya ce a'a, je ka ganta har ka ga menene zai jawo hankalinka, kaga me zai sa ka so ta. Ka gani? To kaga a ce ana gina aure ne akan soyayya, ba ana gina shi ne akan kiyayya ba. Duka bangarori guda biyu a mukaddaman ka faɗi cewa kowanne ana iya tilasta shi. To bari mu ɗauki ɓangaren mace. Ɓangaren mace ana mata auren dole ne saboda dalilai kamar haka. Na farko, yana yi wa dalilin da yasa aka mata auren dole, iyayen su suke so su haɗa zumunci. Wataƙila ɗan uwanta ne, ɗan baffanta ne ko amminta ne, ba sa so zuriyar su fita daga cikin gidansu su koma wani gida, don haka sai su ce za su yi haɗa dangi. To wannan yakan jawo a yi auren dole. Abu na gaba, abin da ke sa a yi auren dole
yakan jawo wani aboki ne da aboki ko kawa da kawa. Saboda haka sai wannan ta ce to ɗana zai auri yarki ko kuma na kama yarki wa ɗana da shauran saboda ƙawaye ne. To don haka idan yarinyar ta tashi ta ce ita ba ta so sai a tilasta ta. Wannan yana faruwa a ce za a auren dole. A yanzu auren dole yakan iya faɗowa wajen maganan hannu da shuni, wanda ake so a baɗin yana kyautata wa iyayen ko kuma ana zaton zai kyautata iyayen ko kuma ana ganin yana da arziki yana tara dukiya. Don haka idan ta shiga wannan wuri ita za ta huta, su ma kuma iyayen za su huta. Saboda haka sai a tilasta wannan yarinyar dole ta aure shi. Ko kuma zai iya zamantowa mu'amalansu da yake da iyayenta duk da cewa bai da kuɗi hannu masalan, amma saboda mu'amala da halaye da sauransu wanda yake da su. Za mu zo kai, ai muna lissafa dalilan da ya jawo ake yin auren dole ne. Mun faɗi wannan, wasu dalilan za mu faɗa ne kawai don ba zai yiwu mu kawo dukkan dalilai ɗin ba. Wato za mu faɗi wanda suke zama su ne na zahiri. Kamar yadda ka faɗa haka ne, wani bawan Allah ne zai zama cewa ya kyautata musu, yana kyautata wa mutanen ma anguwan, kowa ma sha'awa yake ya ba shi yarsa. Saboda haka sai wannan suka samu fursa, suka samu dama in haka ya ce lalle wannan mutumin shi suke so. Wani kuma mutumin kirki ne, salihi ne, kasancewar shi salihi ne, su kuma iyayen sun gano haka. Don haka sai su tilasta wa yarinya, ita kuma yarinyar kwakwalwarta karama ce, abin da take tunani yawa bata hango wannan ba. Don haka sai a tilasta mata. To duka wa'annan ita mace ana iya tilasta mata. Wani lokacin an tilasta akan yi haƙuri, don Allah ya baiwa mace baiwa ta haƙuri da juriya da haɗewa. Ba ta son abu amma za ta yadda, saboda ko dai saboda wani manufa da suke so su cimma, ko kuma saboda tana so ta girmama ma, wato ta daraja iyayenta. Tana so ta daraja iyayenta, ba ta so ta tozarta su. Misali, ai ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ta yi iyayenta sun mata auren dole, ba ta so. Ta kirawo, ta zo ta kawo ƙara wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga abin da iyayenta suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su ya kuma nuna musu cewa kuskure ne wannan, don haka bai kamata a mata wannan auren ba, za a iya warware shi. Aka ba ta zaɓi, ta ce a'a zan bi, amma don iyaye su sani cewa muna da yanci, muna da haƙƙi da za mu zaɓi wanda muke so. To kaga wannan yarinya ce mai tarbiyya, yarinya ce mai ladabi da biyayya. Don haka amma tana so ta nuna, ta ilmantar da mutane cewa iyaye ba fa haka ya kamata su yi ba. To wannan bangaren da ya shafi a gurguje, bangaren da ya shafi ita mace kenan. To shi namiji wani bangarori yake sa a masa, wani dalilai yake sa a masa auren dole? To shi ma namijin dalilan ba su gaza a wayancan da muka faɗa ba. Wataƙila iyayensa sun riga sun kama masa wata, an yi alkawari. Wancan iyayen matar sun yi alkawari sun bashi, na su ce mun baka kawai, mun baka ko kuma mun baki. In ya zo sai a ce mishi dole fa sai ya aura, dole sai ya auri wannan. Na biyu, iyaye sukan hango gidansu wance zuriyarsu suna aihuwa, su kuma suna so su dinga samun zuriya, sai su ce to dole sai ya auri wannan ta gidan wance din, saboda suna so su ga sun hada zuriya da su. Hakanan kuma wani lokaci shi ma namijin akan mishi dole idan aka hango cewa akwai wani abun alkhairi na dukiya da za a samu a wancan gida, ko kuma shuhura da za a samu, sai a tilasta shi. Ko kuma tana da dukiya ko iyayenta suna da dukiya, ana ganin cewa shi ma wannan dukiyan za su lalo su dawo wurinsu. To wannan shi ma akan tilasta shi a ce sai ya aura. Amma ba kasafai auren da aka tilasta namiji ya yi yakan yi danko ba. Muka ce ita mace tana iya yin haƙuri, amma wannan ƙiyayyar tana nan a zuciyarta, amma za ta iya haɗewa. Amma namiji in baya son mace, to ɗayan abubuwa biyu ne. In ya aure ta ma, tunda shi ne zai zauna da ita, to zai gasa mata aya ne a hannu, zai ci mutuncinta, ya walakantar da ita, ya ci zarafinta. A yayin da mace ita ma in ba ta son mutum, wani lokaci fitsaranta yakan fito fili, amma wani lokaci takan haɗe wannan. Amma ko sun aihu nawa ne, ina iya tuna wani ya ba mu labarin cewa wato
ya nemi wata, an yi gumu da gumurzu aka yi don a yi auren da ƙyar aka je aka yi auren kuma har sun aihu ɗaya sun aihu biyu. Sannan wata rana sai ya zo da wasa yake gaya mata da ku ana cewa za ki aure ni kina cewa ba kiya so na kaza da kaza. Irin shi yana ganin an jima an gama komai an manta. Yarinyar nan ta ce har yanzu ma ba san ka nake ba. Da aka ta ɗauki yaron nan ta jefa shi a rijiya. Wannan kake gani mun haɗa ta jefa shi. So kaga ashe kamar da ita ma wata akta bin labarin ta ita ma take ce sun kai shekaru 10 tare da mijin nata. Da ya rasu aka zo aka ba ta labarin aiwa ne ya rasu, ai kawai sai ta fara guda tana jin daɗi saboda dalilin auren dole tana nan rike da abu. To kaga malam magawata, auren dole yakan jawo rashin nutsuwa a gida. Addinin ku ba zai tafi daidai ba, domin ita za ta yin abin da za ta munana maka, in kuma shi namijin ne baya so shi ma zai dinga yin abin da zai munana mata. Duk lokacin da wani ya munana wani ba tare da haƙƙin shi ba, ya shiga haƙƙin shi, zunubi ya shiga, so laifi ne. Allah zai kama mutum da wannan laifin. Ta biya mana a nan iyaye tunda su suke da ruwa suke da tsaki a nan, ya kamata a ce ko da ana son a aura mata ko a aura mishi wannan yarinya ko a aura mata wannan yaron, ta wani hanya ya kamata a ce sun biyo saboda su ga cewa sun samu sun fahimtar da su auren ya tafi akan soyayya. Yana da kyau sai an wanke musu kwakwalwansu ta bangare guda biyun duka. Ita yarinya ana so a haɗa ta duk da ƙiyayya ce, duk abin da za a faɗa na ce maka sai dai ta haƙura, amma in ba ta son shi to ba ta son shi. Saboda haka na farko tukunna sai sun kawo mubarrat, wato dalilan da ya sa suke so ta auri wannan mutum. Kafin mu ji wannan dalilan bari mu dan bar yan uwa masu kallo su je su dan huta kadan sai mu sake dawowa. Ta yan uwa masu kallo da sauraro kar ku nisa fa, za mu je mu dawo saboda mu ji dalilai ko kuma hanyoyin da ya kamata a ce iyaye sun bi saboda su ga cewa auren da za su aurar da 'ya'yansu a kan shi na ba sa so su dawo su so juna kuma auren a yi shi akan soyayya. Da haka ku nisa sai mun dawo insha Allah.